Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da juma'a. Kamar da kuka sani muna kawo muku bidiyoyi wanda za mu amfani da juna. To yau ma za mu kawo muku bidiyo yanda za ka haɗa sticker da kanka. Da farko abin da za ka yi shine za ka hau kan Play Store naka kamar haka. Idan ka hau kan Play Store naka kamar haka, sai ka danna gurin searching ga wajen search for app a can sama, sai ka danna sticker maker. Ga ita can ma ta nuna mun sticker maker, za ka danna sai ka shige shi kamar haka. In ka shige shi zai nuno masu da yawa kaci ga sanan. To wanda za ka shiga na ukun nan za ka shiga, gashin da alamar biro a kansa, sai ka shige shi haka. To ka shige shi, ni da yake already dama ina da shi na yi install, kawai open zan danna. Ku ne dai sai kun install. In ya gama muku install sai ku danna kan open kamar haka. Yana buɗewa, yanzu zai buɗe. Idan wannan shine zuwar ka tashar nan na farko mai suna Sharaɗi Hausa TV, to ka taimaka ka danna mana subscribe. Idan kuma ka riga da ka zo, kafin mu ci gaba ka taimaka ka danna mana ƙararrawar sanarwa, inda hali kuma ka yi mana share. To ya gama buɗewa. Da farko za ka shiga create a new sticker, gashi nan sai ka shiga kamar haka. To in ka shiga zai nuno ma create a new sticker pack. Za ka sa suna, duk sunan ga dama za ka iya sa sunanka a saman nan kamar haka. Ni bari in sa sharaɗi ƙasan nan sticker auta, shi ma za ka iya sa komai ne. Bari in sa Hausa TV. To sai ka yi done, sai ka yi create kamar haka. Kana create, ga yacin sama ya nuno ma sharaɗi. To abin da za ka yi, za ka hau kan sharaɗin ne haka. Zai nuno maka icon ga sanin haka, inda za ka shiga sa sticker. To ga can trying icon, dole sai ka jarraba a farkon can tukunna. Za ka shige shi kamar haka. In ka shige shi kamar haka zai nuno ma take photo, open photo, select file, sticker library da kuma text only. To za ka shiga open photo, inda zai kai ka direct kan galerin ka kenan. Za ka shiga kan galerin ka allow kamar haka. To ya kawo ni kan galeri na. To bari mu jarraba. Bari in ɗauko wannan hoto na kamar haka. Yana loading image. Yanda ya nuno haka. To idan kana so ka yi cropping nasa, irin ka gewaye ya kanka ba tare da ginin ba ya fito ba, za ka danna kan scissors ɗin nan, za ka danna shi haka. Kana taɓa kansa, to sai ka kai hannunka haka kana shatawa. Gashi nan yana nuno ma kana yin cropping naka. Kana cropping naka haka. Misali na gama cropping haka. Gashi nan ya nuno min cropping. To ga can wani waje a sama ya rubuta add text, shine rubutun da za ka yi akan sticker kamar haka. Na danna kan add text. To misali ni zan rubuta salam, barka da juma'a. Barka da juma'a. Sai na danna good ga can a sama. Sai ka karkata shi yanda ranka yake so da yanda kake so ya fito. Salam, barka da juma'a. Sai ka yi save sticker kamar haka. In ka danna save sticker ga can ya hau. To a ka'idar abin sai ka yi guda uku ne za ka iya yin add to WhatsApp. To bari mu yi guda uku ku gani da idon ku. Na hau kan open gallery. Na saka ɗauko wani hoton. Na sake ɗauko wani hoton kamar haka. Ga yanan in kuma kana so su da kansu su yanke maka shi a gaban scissors ɗin, ga wani abu ko square, kana taɓa shi haka. Kana ɗan taɓa shi haka, za ka yi haka da shi. In kana so ka yi fito da ko iya fiskar ka, sai ka danna ka rubuta abin da ka ga dama. Kamar ni na rubuta hi, na yi good.
na yi good, na zo na ɗan ƙara masa girma haka, height ɗin na ƙara masa girma haka. Bari in ajiye shi a gefen can tunda dai gwadi muke. Na yi add to steker, na ƙara hawa number 2, na shiga open gallery, na hau kan hotos, na ɗauko hoto. Kuma za ka iya yi da hoto mutane ba, ka ɗauko hoto na balabasa da mai malabunin nan, na yanke su haka. Na shiga artist, na sa barka da warhaka, barka da warhaka, sai ka bar su a hakan sa, sai ka danna save as sticker haka, sai ka ƙara shiga na 3. Da yake dole sai mun jarraba, in ba mu yi hakan ba wasu ba za su gane ba. Na shiga hoton Adam ɗin zango, ka yi cropping ɗinsa shi ma kamar haka, yadda dai kake so kawai. Ka yi add sticker, shi ba da ma na rubuta kuma sai ka danna add to WhatsApp ɗin nan haka. Yana please wait, sai ku ɗan yi haƙuri. In ya gama please wait, yawwa ya gama please wait, ya nuna maka hau kan WhatsApp ɗinka. Gashi nan ni yanzu na hau kan WhatsApp ɗina. Will you like to add sharaɗi to WhatsApp? Sai ka danna add sharaɗi WhatsApp business, yanda sticker za su hau kan WhatsApp ɗinka kenan. Sharaɗi has been added da WhatsApp. To sai ya yi added, sai ka fita haka, sai ka je ka hau kan WhatsApp ɗinka. Gashi nan na hau kan WhatsApp ɗina, na hau kan WhatsApp ɗina. Misali bari na hau kan Opera ɗin nan, kan abokina ɗaya. Bari na tura, na yi kamar zan tura masa sticker. Ga nan kan sticker ya nuno, to sai ka yi gefe, ka yi gefe, ka yi gefe, ka yi gefe, ka yi gefe. To ga nan sticker nan a can gefe, ga nan sun fito. Kamar yadda na tura abokina hi, gashi nan ya tafi. To wannan shine yadda za ka haɗa sticker, za ka iya komawa ka haɗa da yawa. To mun gode da sauraron mu, kuma mun gode da bamu lokacin ku saboda ku ji abin da muka kawo muku a wannan lokaci. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah bar zumunci. Kamar yadda muka faɗa, idan wannan shine zuwan ka wannan tasha, muna buƙatar ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, inda hali ka yi share. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.